shi tun da lokacin shi ya riga ya zo ta mamaye da kyau. wallahi kwa Ki kaɗai ne rage mini. Ɗayan ku yana can duniya. da Allah bari lokaci ayayi Salamu lokaci alaikum. dole wuce Salamu alaikum. amma alaikum assalam Alhaji. ya jira Ina wuni? ya aiki Ina gajiya. Assalamu alaikum. Ya haƙuri. Barka da ita. Allah ji ganshi. amma Allah mashi rahama. amma Kai Allah ka tattana mu bayan tasu. Yawwa ai ta hakuri. Mutuwa sai ke mai yaro bugu ɗaya share saurayi ba mata. Wallahi to ya za a yi rayuwa. Kenan yaron nan ya rage mini guda Ai ya biyar. haƙuri Alhaji ba kuka za a yi ba. Ɗayan ya yi gado. Ba kuka za a yi. Alhaji lokaci ya riga yi Mu ba sai ka samu kuka Alhaji. da lokaci ya an tafi da lokaci yayi Allah da ya halicce shi ya fi ka san shi. Ka yi haƙuri. shi ne sa ta hakuri a ci gaba da hakuri Saurayi irin wannan. ci gaba da hakuri Ya haƙuri Alhaji sai ka samu wannan kuka ya matashi haƙuri. Kenan yaron nan ɗayan ya yi ga duniya ban san tun da ya tafi. Rayuwa ne ai. Jana hankali da Allah. Assalamu alaikum. alaikum assalam Me yake faruwa a nan gurin? Wallahi rasuwa aka. wallahi da su aka yi Rasuwa kuma? Waye rasu? Allah yaran Alhaji Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan uwanka ya rasu. Waye rasu? Sa'idu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ku yi hakuri. Ku yi hakuri ba haka yake nufi ba so yake ce Allah ya ji kanshi. Oh to to. Allah ya gafarta mai. Wanda sai mace dan uwanka mutu ka ce ka hamdale. to kuwa Ka faɗa maki ciki ne kai. Nuna mun baban nawa. Ga baba? Ga baba nan. Ai ta hakuri. Ya haƙuri Ga Alhaji. baba nan. Alhaji ya hakuri Alhaji Alhaji ai ta hakuri. Ya haƙuri. Dan waye kuma? dan kan ya Alhaji ya gaisuwa Wanne tukunna? Na wuni baba. Ya fara maguri. Da godiya. Tashi. Wai wannan ɗan fa daga ina? Dan wurin. ne. A'a. Yaya Dan wani kare Alhaji. dan wani kan Ai Alhaji dan ne. sallawa ka manta shi? Shi ne zama haka. shi ne zama haka wallahi sallawa kaga yayi girma yanzu Rayuwa ke. Rayuwa ke. Ai Kaka. malam sallawa shi ne shi mutum Ya kai Shi ne malam hankali. sallawa In nan kana da hankali ya kai hankali dan uwanka ya tafi. Kakan lokaci ya yi da ranar ga sharholiya. Tarhodiya. wai sallawa kana da hankali kuwa sallawa kana da hankali. Ba ya mutu ya bar gidaje ba. A muku rasuwa ka zo kana wannan Alhaji yana kuka kuma sallawa kana mata ba gidaje abin da yake ji. Alhaji kuka yake amma kana Guri ka zauna. Karanta ma mata shi ba ta yi ba. Hankali ya dai lalace. Ya haƙuri Alhaji. Alhaji ka Alhaji hakuri za Ya ka haƙuri. Alhaji Kai malam ne kake na mene da sunan kama kai? Suna na Ibrahim Zaria. Wannan ko hacin shake. Ai na kuka samu. Ina jin ka faɗi. Ga mu guri mu zauna a raba mana gado kawai ƙara. Alhaji ya hakuri Alhaji ya hakuri ayi wasan uzuri Alhaji ya Ba hakuri wani ayi wasan gado da ya uzuri bari yanzu ma ana bin mu kuɗin magani gidan magajiya. 3,000 an karɓo a rarrabi yana nan bai gama yanyayi ba ya. To ka ji ba abin da ya bari. Ya tafi da komai. Talatu ma tana bin 2,500 Talatu To kai ka ji ma. Har da wani bayan ma da ban san da hi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kuma kai ba ka zo da komai ba. Kana nufin komai ya ƙara. Ba komai. Kai da ba mutumin kirki wani. Ga abokina. Na'am. Kawai a raba gado a ba kowa na shi ya ƙara gaba. Kai dai mutumin banza ne ko ba kai hankali ba. Ka faji bai bar komai ba. Ba kai hankali ba. Matar shi ma shikenan. Yan gonakan nan din na siyar domin masa magani. Kaga yanzu da wani yara ta hau kanka. Yanzu kuna nufin wannan dan Alhaji ne? dan Alhaji ne mana Wanda aka ba mutu ake mutum magana cewa a raba a bashi nashi gado. to ai sallau ne ya an mai uzuri Ba ku sai ka ci aihuwan gwaro ba. Ibrahim Zari ne fezo ya ce a mai uzuri yanzu Ibrahim Zari ma zuwa ya kamo sa musayin ne kamo yawa Billahi alladhi to da aihuwa irin wannan kwamma sai da karas. Dan nan in gaya maka na biyo kan kofar gida sai na ga mata na ta shiga. An ce matarsa ta haifi gabjejen dan saurayi. Lallai. Kana nufin matan marigayi ce ta yi? To ni yau din nan yanzu nan ba ai ban daɗe da ƙara kowa a nan ɗin ba. To kai ka ji ɗawainiya fa ta ƙaru. Ga shi bai bar ko sisi ba ga kuma ɗawainiya kai ne da ɗaukan ɗawainiya yaro. Wallahi ta haihu kai za ka ɗau ɗawainiya shi. Yaro ba ko sisi. To ya za ka yi? Larura ce ta hau. Ko ai rayuwa da ke gani. rayuwa ce A'a malam. A'a malam. Yanzu a muku mutuwa dan uwanka ya mutu. Kana magana abin da ya mutu ya bari. Kada za ka zo kana kuka har kana mutu magana gado. Wallahi kwamma sai da karas aihuwa irin wayannan. Kai dan uwar. Alhaji kai a'a ni ba